ku danna subscribe kamar haka domin samun shirye-shiryenmu cikin sauki. Kana sannan ku je ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku akan kari da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata sananniyar jarumar fim ta rasu bayan fama da gajeruwar rashin lafiya. Sananniyar jaruma kuma ma'aikaciyar gidan talabijin ta riga mu gidan gaskiya bayan kwanciya a asibiti na ɗan ƙanƙanin lokaci. Don ƙwan jarumar kuma kaninta ne ya tabbatar da rasuwarta a wata zantawa da aka yi da shi ta wayar salula. Kafin jarumar ta rasu ta samu lambobin yabo da dama kuma ta yi aiki da gidan talabijin na NTA a lokacin da ta yi aikin bautar ƙasa. Jarumar shirya fina-finai kuma ma'aikaciyar gidan talabijin Rahil Bakam ta riga mu gidan gaskiya kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Bakam wacce ta fito daga Fadiya Tudun Wada a ƙaramar hukumar zangon Katam ta rasu ne tana shekaru 39 a duniya. Rahotanni sun bayyana cewa ta rasu ne ranar Talata da yamma bayan wata 'yar gajeruwar rashin lafiya a wani asibiti mai zaman kansa Abuja. Bakam Adam Junior wanda kani ne da ke bin jarumar shi ne ya tabbatar da rasuwar yayar tasa a wata tattaunawa da aka yi da shi ta wayar salula. Ya bayyana cewa yayar tasa ta rasu ne a asibiti mai zaman kansa a Abuja bayan fama da gajeruwar rashin lafiya. Wata sananniyar jarumar fim ta riga mu gidan gaskiya bayan fama da gajeruwar rashin lafiya. Rahil Bakam Junior ya ce labarin da kuka ji na rasuwar ta gaskiya ne. Mun kwantar da ita asibiti ranar Juma'a ta rasu ranar Talata da yamma bayan wata 'yar gajeruwar rashin lafiya. Ta rasu ne a wani asibiti mai zaman kansa a babban birnin tarayya Abuja. Jino ya kara da cewa rasuwar 'yar uwar tasa ya jawo babban naƙasa da iyalan gidansu. Ya ce Ras kamar yadda muke kiranta mutum ce mai matuƙar ƙaunar juna ba ta da son kai kuma tana da addini da tsoron Allah. Mutuwar ta matuƙar girgiza mu ni har yanzu ban dawo daidai ba shi yasa ba zan iya bayyana muku komai ba. Rahil Bakam ta mutu ta bar ɗa guda ɗaya da mahaifiyarta da 'yan uwanta maza guda 3 da dai sauran danginta.